Yadda za ku cike aikin neman sojan ruwa da wayar ku ta Android. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saurara ku anan channel namu albarka wato AM Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon gurin channel albarka muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙarawar sarrafa tare ne za ka kasar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kuma yadda kuka ne title na wannan bidiyo, bidiyo ne akan yadda mutum zai nemi neman aikin sojan ruwa a wayarsa ta Android, yadda za ka cike kai tsaye. Kafin mu fara bidiyon zan so faɗa maka na ajiye maka link da wannan website din a descriptive na wannan bidiyon domin ka samu damar da zaka shiga kai tsaye sai ka register da wannan website na neman aikin sojan ruwa na Najeriya. Sannan akwai wasu dokoki wanda zaka bi domin ka samu damar da zaka cike wannan aiki na neman sojan ruwa. Domin idan kai missing ɗaya daga cikin wannan dokokin zaka iya samun matsala daga neman aikin ka na sojan ruwa. Kai tsaye bari mu fara bidiyon kamar yadda kuke gani. Da farko idan ka shiga website din zai bude maka kamar haka. Daga farko daga nan wajen gashi nan zaka ga gun da aka rubuta click to see full the deadline. Okay, wannan sai ka danna wajen. Idan ka danna shi kamar haka zai baka damar da zai bude maka kamar haka. Okay, da zarar ya bude maka kamar haka daga nan kasa zaka gani gashi nan duk dokoki ne wanda suka zayyana wanda ake da bukata. Duk mutumin da zai cike wannan neman aiki na sojan ruwa ana da bukatar ka san wannan dokokin domin wajen screening exercise da kuma wasu abubuwa da za su tambaye ku yayin da kuka tafi screening ɗinku. Sai ka kokari ka karanta wannan duk dokokin domin ka samu damar da zaka nemi wannan aiki successfully. Kai tsaye barin dan fara muku bayani akan dokokin kamar yadda suka rubuta a guideline for the application. Duk wanda zai cike wannan website na neman aikin sojan ruwa ya kasance dole sai ya kasance menene dan kasar Najeriya ne, sannan dan kasar Najeriya wanda aka haife shi a cikin kasar Najeriya ba wanda ya tsallako daga cikin wata kasar ba. Sannan doka na biyu ya kasance cewa dole a cikin credential ɗinka kana da A5 sannan kana da B1 a credential ɗinka da dai shauransu kamar yadda suka rubuta a school certificate ɗinka na matakin secondary da ka gama. Sannan kuma mutum kada ya wuce shekara 18 ko zuwa shekara 22. Okay, sai sannan kuma daga ƙasa akwai doka ta uku wadda suka rubuta ya zamanto dole wannan mutumin must not be a married, kare da kasance mutumin nan mai aure ne ko kuma wanda yake da yara. Kaga wannan ma doka ne wanda dole sai ka tabbatar da irin dokokin nan. Wannan kaɗan shine daga cikin dokokin da zaka duba yayin da ka zo cike wannan website din. Okay, kamar yadda muka dawo baya, idan ka dawo daga baya website din bayan ka dan tura shi kasa ga wani waje nan shi ma zaka gan shi gun da aka rubuta click to see full instruction. Okay, shi ma zaka zo ka danna shi kamar haka sai ka samu damar da zaka duba shi kuma wani bayani suka yi a wajen. Sai suka yi bayani akan successful candidate B, duk wani candidate wanda zai cike wannan website din na neman sojan ruwa ya kamata to za a yi interview wanda za a yi interview na training wanda zai fara za a yi shi ranar Saturday 8 ga wannan watan na January. Okay, kaga za a yi shi ne ma ran 8 ga watan nan na January wanda yau muna 3 ga wata, to kaga sai mutum ya kokari a ce ya samu damar da idan ya cike ya san me yake yi. Tunda za a yi training ya kamata to mutum ya tafi tun ranar 8 ga watan January din nan. Wannan shine doka na farko. Duk mutumin da ya cike wannan neman sojan aikin ruwa sai kai kokari ka tafi ranar 8 ga watan domin za a yi training. Sai doka na biyu, okay, sai doka na biyu abin da ake bukata mutum ya tafi da suya shine ana so mutum ya tafi da kamar printed out of slip name number dinsa, ya kasance yana tare da number dinsa na katin dan kasa, sannan kuma yana da negative COVID-19 test. Dole sai ka je an maka test na COVID-19. Idan baka da cutar corona shi ma sai ka tafi musu da certificate din. Wanda ya zamanto wannan certificate din yana da 48 hours today date, wanda bayan an yi shi bayan awa 48, kaga bayan wajen kwana 2 kenan. Sannan kuma COVID-19 vaccination card, dole sai ka tafi da COVID-19 vaccination card. Kada in cika ku da surutu, wannan dai dokoki ne wanda mutum kafin ya cike ya kamata duk ya san da wayannan dokokin. Kai tsaye bari mu je mu fara bidiyon. Okay, da zarar ka zo ka daga nan gun da muka shiga da farko, okay, gun da aka rubuta click to see all guidelines din nan sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka zai bude maka website din sai ka tura shi tafi zuwa sama, zai kai ka can karshe. Okay, sai ai hakuri a kalli bidiyon nan daga farkon ta har zuwa karshen ta domin kada mutum yayi musun a wajen bin da zai cike. Daga nan zai kawo ka website din, zaka ga gun da aka rubuta click here to apply, sai ka danna wannan click here to apply din kamar haka. Sai ka dan jira website din ya bude ma kamar haka. Yawwa, da ya bude ma kai tsaye zaka ga gun da
aka sa national identification number nan wajen kenan, sai nan wajen duk da zaka sa email address ɗinka, sai daga ƙasa ga gunda zaka yi creating password sai ka ƙara yin creating password ɗin. A wajen creating password ɗin yana bada matsalar da yake badawa shine idan zaka rubuta misali password sai ka yi creating strong password. Yadda ake creating ɗin strong password shine misali idan ka tashi rubuta password ɗin zaka rubuta shi kamar misali a ce da suna guda 4 sannan sai ka sa symbol guda ɗaya sai ka sa yan nambobi kamar guda 2 misali kamar ka sa Audu a ce suna 4 kenan sai ka sa @12 misali kamar haka ake buƙatar ka rubuta shi. Kai tsaye bayan kun cika wannan form ɗin sai ku danna zuwa ga register. Da zarar ka gama rubuta duk abin da ya kamata ka rubuta daga kan nin number ɗinka ka sa email ka sa password daga nan ƙasa ka wanda aka rubuta register sai ka danna kamar register kai tsaye. Da zarar ka gama register daga nan ƙasa idan ka taho can ƙasa a gunda zaka ga an rubuta login kamar haka sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi zai baka damar gunda zaka sa email address ɗinka da kai amfani da shi wajen register sannan da password ɗinka da kai wajen register sai ka rubuta su kamar haka. Da zarar ka rubuta su kamar haka daga nan ƙasa zaka ga gun login nan sai ka danna login sai ka yi directly sai ka shiga ciki. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga da ya buɗe mana website ɗin kamar haka, zai baka zaɓi gashi nan kala-kala wadda zaka samu damar da zaka shiga kai register kai tsaye. Daga nan zaɓi na farko zai baka zaɓin biodata. Biodata shine inda zaka shiga zai nuna maka abubuwan da zaka cike. Sai zaɓi na biyu gashi nan zai baka next of kin, sai kuma zaɓi gunda zai baka sa primary certificate ɗinka. Sai nan zaɓi na uku da zai baka gunda zaka samu ka sa secondary certificate ɗinka. Sai zaɓi na hudu zai baka ka sa O level ɗinka. Sannan sai idan kana da tertiary institution misali ko ka gama diploma ko NCE ko digiri zai baka sabon da zaka sa. Sai nan wajen sai refreeze zaka dan biya wani kudin portal da zaka biya gashi nan zuwa nan duk ɗaya ne. Sai details ɗinka komai da zarar ka gama sai ka danna alamar submit. Sai ka ci gaba. Kai tsaye bari mu shiga biodata mu gani abin da zaka ci ciki. Da zarar ka shiga biodata zai buɗe maka kamar haka gashi nan zai baka zaɓi kala-kala wadda zaka ci ciki duk abin da ake bukata. Kamar gashi nan categories idan ka shiga categories din sai ka duba ka ga me zaka ciki a wajen kamar haka. Idan ka shiga zai baka zaɓi irin abubuwan da ya kamata ka cike. Zaka cike bangaren ICT ne, zaka cike bangaren storage assignment ne, zaka cike coordinating ne, project techniques, medical assistant, health duk abubuwan da kake da skill akai kake da masaniya akan sa kamar nursing ko education ko computer bangaren da kake so sai ka cike yanda idan ka samu aiki za su dora ka akai. Sai ka zo nan title, nan wajen title zaka sa Mr. ne ko kuma Mrs. ne ko da shauransu dai gashi nan. Sai wajen da zaka sa name zaka sa surname ɗinka sunan mahaifi, sai first name zaka sa, sai nan wajen others name idan kana da wani sunan, sai nan gun da zaka sa date of birth, sai nan wajen kuma da zaka sa a wani jiha kake. Sai nan wajen da zaka sa a wani local government kake, nan zaka sa a wani gari kake, sai nan wajen da zaka sa address din anguwar da kake. Sai nan gun da zaka sa contact address ɗinka, nan da zaka sa contact address ɗinka, sai nan gun da zaka sa number wayarka. Abin da daki bai daki ne inda zai baka damar da zaka yi register kai tsaye. Sai gun nan da zaka sa BBN, sai ga gun nan kuma da zaka sa exam card ɗinka. Sai nan wajen ga gun da zaka sa location ɗinka, sai nan gun da zaka sa zanda mace ko namiji, sai nan wajen da zaka sa selection of higher masters ɗinka. Sai daga nan ƙasa gun da zaka sa matriculation status ɗinka, shin mai aure ne kai ko kuma dai mara aure, to gashi nan. Sai nan gun da zaka sa wani addini kake yi da dai shauransu. Nan yawan ƴaƴan da kake da shi sai ku zo ku danna alamar save daga ƙarshe. Sai ku danna alamar save daga ƙarshe ga alamar save sai ka danna shi. Haka za ku yi. Sai ka dawo baya next of kin ma shi ma sai ka zo ka shige shi kamar haka. Shi ma zai buɗe maka pejin da zaka samu ka cike duk abubuwan da zaka cike. Gashi nan shi ma zai buɗe maka kamar yadda aka bukata. Duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Haka za ka yi ta yi har ka samu damar da za ka yi dukkan rajistar da ake bukata. Daga ƙarshe za su nuna maka inda za ka yi submitting, sai ka yi submitting ɗin shi wannan application ɗin naka. Daga nan sai mu jira abubuwan da kuma za su nema nan gaba kai tsaye zuwa ga screening ko kuma ga abin da mutum ya samu.
duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ka sai ka danna mana alamar liking, wanda ba su subscribe din channel din ba sai su kokari su danna alamar subscribe. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode da zuwa sashin AM Kimiyya TV.